yan boye uban mace yan banja ji kuɗin da mun ka sha mu kun canye har da abincin da an ka ajiye wajen ga kai cash ne ga mu yaji an ce an kawo shagon cash wallahi an kawo shi kes na dan ijja wallahi dan ijjan nan mugun dan iska na yana can mun kulli wallahi to yayi wallahi shi mun jo yanyan ko ya hashi an hukunci wallahi yan ci an yako kan boye uban nan wallahi uga ga wani abu nan ho ni na yaron dan ijjiya bur uba ga dan sanda nan bari in buge shi kai tsaya an shega wallahi baka iya gudu shin ya kama ka bur uba sai na buge ka wallahi buya uban nan wai haka uba shi ne ka buga yan shanda buya uba sai na tsiri buya uba ya biyo ne wai hashin ya kama ka ta hoce ho buya uba wai ya baka ci buya uba sai na bugi wayo buya uba wallahi wai ya hashin ya bi ka sai na kai ga yan shanya kan buya uban nan je inge kawo uga gashi nan buya uba ni na dan ijiya wallahi sai na buge kana halaka kana kashe ka dan shegiya wallahi mun gore sosai ni na yalo ku danna muna subscribe da alamar karawarawa anan ne zamu samu damar an ce muku sababbin shirye-shirye